yau jikin jama'a zai gaya musu wallahi tun da na aishi kiɗan azumin nan kowa ma sai ya karya azumin nan kawai sun barka da tsara kawai Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Gaskiya gayan nan ma ya raina mana wayo, ba ma kiran sallah yake ba waka yake yi. To bari ku ga yadda zan yi da shi. Wallahi ba kiran sallah bane ba. Kamata mu je ba kiran sallah bane wannan ka. wallahi mu duko wannan ba dan shegiya ne wannan fa